Barka da zuwa El Najal Production Channel. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. bayan haka masu jinmu da sauraro ina muku sallama irin ta addinin musulunci ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah mun saki dawowa ci gaba da wannan karatu namu na fassarar littafin qawaidi wanda shine halka ta uku yau, ma'ana zama na uku kenan, wanda zama na farko da ya gabata mun yi karatu kan game da sifofin Allah da suka sifofin wajibai ga Allah madaukakin sarki, sannan muka yi waɗanda suke koraru a haƙƙin Allah subhanahu wataala, sannan kuma zama na biyu muka yi kiyoshin waɗannan sifofin wajibai a cikin haƙƙin Allah madaukakin sarki, sannan kuma muka yi sifofi wajibai ga haƙƙin manzanni da kuma wanda suke koraru a cikin haƙƙin manzanni din, wanda ainihin gare su ne muka kwana. To bayan watan mun kwana gare su, to a yau insha Allah za mu dora wanda za mu tashi inda wanda kamar yadda aka sani dai kuma za mu fara karantawa mu fassara, sannan daga baya sai mu dawo da ƙarin sharhi na ƙarin bayani bakin abin da ya sauka. Shine malam mai littafi na wannan qawaidi ya ci gaba da cewa wayliha qawaidus salati, shika-shikan sallah suna bi mu waɗannan sifofi na su manzanni da aka gabatar. Ya fara da bismillahi, muna fara karatu da sunan Allah, ar-rahmani mai gamammar rahama a nan duniya kenan, ar-rahimi mai kibabbin jinkai a lahira, wa sallallahu Allah ya dada tsira ala sayyidina Muhammadin bisa ga shugabanmu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa alihi da iyalansa, wa sahbihi da sahabbansa, wa sallama da aminci tasliman aminci mai yawa. hadha kitabu qawaidis salati, wannan littafi ne na shika-shikan sallah, wal wudu'i da alwala, wal ghusli da wanka, min al janabati daga janaba, wat tayammumi da tayammama. wa man arafa hadha al qawaida, wanda ya san waɗannan ka'idodi, ma'ana wa man arafa hadha al qawaida, wanda ya san waɗannan shika-shikai, faqad arafa salata, haƙiƙa ya san sallah. wa man lam ya'rifa, wanda bai san ta ba, la ya'rifu shay'an, bai san komi ba, min dinillahi daga addinin Allah, fa salatuhu sallasa batilatun batatta ce. ja'alaha shaykhu, malam ya sanya ta ala 18 baban, a bisa babi 18, liyakshifa, domin ya yayi ma bika abin da ke gare ka, min al-ashkali na daga rikici-rikicin addini. qala shaykhu, shehu ya ce, ma'ana malam ya ce, alfaqihu, wanda yake masanin fiqihu, al-imamu, shugaba, ju'ila fara'idu salati, an sanya farillan sallah 15 ne, ittafaqa alaiha malikun, imam maliku ya yi muwafaqa akan ta, wa shafi'i da imamu shafi'i, wa abu hanifata da imamu abu hanifa, wa ahmad ibn hanbal da imamu ahmad ibn hanbal. wannan shine za mu koma sai a ƙara bayani. To shi ne mala ya ce bismillah, muna fara karatu da sunan Allah, kamar yadda aka san duk abu ne mai daraja mai muhimmanci ana so a fara shi da sunan Allah. Ar-Rahman, wanda yake mai gamammar rahama a nan duniya, ma'ana a nan duniya rahamar Allah ta game kowa da komi, saboda haka da wanda musulmi, da wanda yake kafiri, da wanda yake mutumin kirki, da wanda yake mutumin banza, duka ni'ima ta duniya Allah yana ba kowa da kowa. Amma ar-rahim mai keɓaɓɓen jin kai a lahira shine wanda sai masu imani, wanda suka mutu da imani da ayyuka na kware, su kaɗai za su samu. Allah ya sa da mu. Ya ce wa sallallahu Allah ya da tsira ala sayyidina Muhammadin, bisa ga shugabanmu annabi Muhammadu, wa alihi da iyalansa din nan shine wato malamai suna cewa kamar ainihi dai farko da shi iyalan gidan manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, ƴaƴansa da matansa kenan. Haka su ma kamar alu aliyin, iyalan gidan sayyidina Ali kenan, da irin alu aqilin, iyalan gidan sayyidina Aqilu kenan, da alu Ja'farin, iyalan gidan sayyidina Ja'far, sannan
alu abbasin iyalan gidan sayyidina abbasu radiyallahu anhum wanda shine malamai suke cewa su ne alu din alu aliyin alu aqilin alu ja'farin alu abbasin ana cewa kuma da iyalan gidan sayyidina hamza radiyallahu anhum wa sahbihi hakanan salati ya tabbata da aminci ya tabbata ga ainihin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wa sallama da aminci tasliman da kuma watan aminci mai yawa yace to haza wannan kitabu qawaidis salati littafi ne na shika-shikai na sallah ma'ana shiki na sallah wai ma'ana abin da yake shine ginshiki wanda yake rike da abu shine ma'ana ginshiki din sannan wal wudu'i da kuma alwala ma'ana yana nufin wanda littafi zai yi magana game da sha'anin sallah wal wudu'i da alwala wal ghusl min al janabati da wanka na janaba kuma duk zai bayani kai ne wa tayammumi da kuma tayammama duk zai bayani akan sha'anin tayammama sai ce to kuma wa man arafa hadal qawaid duk wanda ya san waɗannan shika-shikai da zamu yi magana din faqad arafa salata haqiqa ya san sallah amma lam ya'rifa duk wanda bai san waɗannan abubuwa da zamu karanta yanzu ba to faqad yake cewa to la ya'rifu shay'an wannan bai san komai ba min dinillahi daga addinin Allah kuma fa salatu sallar shi ba hadilatun ba ta tashi ko da yayin ta ba za a karba ba saboda kar amince da ma ita sallah ita ce ginshikin addini baki daya idan ta yi kyau dukkan ibadu gaba ɗaya sun yi kyau za a karba in kuma ba ta yi kyau ba ba za a karbi sauran ibadu ba to kaga ashe kenan wato duk wanda ya santa to kaga insha Allah an samu tsira kenan Allah ya tabbatar da mu haka to shine yake cewa ja'ala shehu malam ya sanya wannan littafi kamar yadda mun kai bayani cewa shehu din nan shin wasu malamai suna cewa shi shehu Usman bin Fodo ne ake nufi shine wanda ya rubuta wannan littafi wasu kuma suna cewa wato Ibn Ashir ne shine Shak Ibn Ashir shine wanda ya rubuta tunda littafin in ka duba Ibn Ashir din littafin nashi zaka ga shine kusan abun duk da shi wanda littafin na qawaidi ya magana to su ne zaka gani a can wuri to wallahu da alamu ko kuma kamar bayanin da muka yi cewa shi malamin yayi watan irin abun nan ne na ikhlasi ya boye sunan shi ne bai rubuta ba don gar a gane ma kowanne ne balle ma har sunan shi ya shahara a ce wani ne wanda an sani mutanen Allah da yawa suna haka na suna boye kansu ga wani lamari in sun kai ba su bayyana da cewa shi su sun kai din to ko da yawa ne dai shine yake cewa ja'ala hashehu shi malam ya sanya wanda littafi ala 18 baban a bisa ga babi 18 saboda haka babi 18 a cikin wannan littafi na qawaidi yayi wannan ne kuma liya kashifa domin ya yaye ma bai ka abin da yake gare ka min al ashkali na rikici na addini ma'ana wanda ya shahi sallah ya shahi kuma alwala ya shahi wankan janaba ya shahi taimama din shine ma'anar min al ashkali da abin da yake na rikici na addini gare ka qala shaykhu yace malam yace al faqih wanda yake masanin fiqhu al imam kuma shugaba ji ila fara'idus salati an sanya farillan sallah 15 farillan sallah guda 15 ne kuma farillan nan ittafaqa alaiha malikun imam maliki yayi muwafaqa akai ma'ana ya dace da shi da wa shafi'i da shi da imam shafi'i sun dace wa abu hanifata da abu hanifata wa ahmad ibn hanbal da ahmad ibn hanbal duka sun dace sun yi ittifaqi akan farillan sallah 15 ne kamar yadda malam ya faɗa anan to shine zai fara mana da su farillan sallah din yace ana ya ci gaba da cewa babun fara'idus salati babi kenan na farillan sallah wa amma fara'idus salati amma farillan sallah fa 15 ne awwaluha na farkonta dukhulul waqti shigan lokaci fardun farilla ne wa duhuru da tsarki fardun farilla ne wan niyatu da niyya fardun farilla ne wa takbiratul ihrami da kabarar harma fardun farilla ne wal qiyamu laha da tsayuwa gare ta fardun farilla ne wa qira'atul fatihati da karatun fatiha fardun farilla ne wal qiyamu laha da tsayuwa gare ta fardun farilla ne war ruku'u da ruku'i fardun farilla ne war raf'u minhu da dauka kowa daga gare shi fardun farilla ne was sujudu da sujada fardun farilla ne war raf'u minhu da dauka kowa daga gare ta fardun farilla ne wal jalsatu thani da zama na biyu qadra ma yaqa'u fihi assalamu alaikum gurgurun yanda cewa assalamu alaikum ki afkowa a cikin sa fardun farilla ne wal i'tidalu da daidaituwa fardun farilla ne waddu maninatu da natsuwa fi arkanis salati a cikin rukunnan sallah fardun farilla ne wassalamu da sallama minas salati daga sallah fardun farilla ne wa tarkul kalami da barin zance fi salati a cikin sallah fardun farilla ne intaha fara'ilus salati
farillan sallah sun tuki to shine zamu koma sai ayi bayani abinda ya kunsa yace na farko babun fara'idu salati babi kenan na farillan sallah wa amma fara'idu salati amma farillan sallah fa 15 15 ne sai yace awwaluha na farkonta dukhulul waqti shigar lokaci farilla ne saboda haka idan aka yi sallah lokacin ta bai yi ba to sallah bata yi ba bata karɓo da haka ga dole sai an canza ta shine shigar lokaci farilla ne wa duhuru da tsalki shi ma fardun farilla ne duk da yake anan in muka duba ya ce farillan sallah guda 15 ne amma malamai suna cewa banda ad-duhuru bai cikin farillan saboda haka shi ad-duhuru din nan shi zai baka lissafi ma guda 16 malmakin 15 da ga maka ai ya ce maka ba 15 15 ne to in kan lissafa su gaba ɗaya tun daga duhulu lokacin zuwa ƙarshe 16 za su baka sai sun kace don haka shi tsalki shi za a cirewa bai cikin farillai din shi sharadi ne daga cikin sallah don haka shi daban yake zaman kai ne yake ba cikin farillan sallah yake ba wanda ake cewa don haka shi sharadi watan sharadi ne na sallah ba ainihin farilla ce ta sallah ba wannan kenan to shine malamai suke cewa wato shi ad-duhur din tsarki din za a cire shi daga ciki in ka cire shi zai baka gura 15 din kamar yadda ya faɗa to shine a tsarki an sani tsarki din nan kuma ta kowane bangare tsarki na bawali ne ko bahaya ne ko tsarki ne wanda yake na janaba ko na haida idan sun yanke ko na jinin biki idan ya yanke shi ma to waɗannan su ne yake magana da tsarki din to waɗannan ne a farilla ne dole sharadi ne dole ne sai kana da su sannan za ka yi sallah kamar yadda na fara ne a tsohon din nan baya daga cikin farillai din a shi cikin sharadi ne na sallah ba farilla bane saboda haka in za ka lissafin ka na farillan alwalar da shi wannan malam ya kawo nan ne in dai ka ce 15 din ne to sai ka ce dukhulul waqti shigar lokaci farillun farilla ne wan niyatu da niyya shi wa duhuru sai ka san can shi daban yake shi kuma yawwa shine wan niyatu da niyya fardun farilla ne ma'ana niyya shine duk sallar da zaka yi niyya ya zama a cikin zuciyarka kamar yadda kuma muka riga muka sani mai littafin iziya ko ya ga mana yana cewa an-niyatu hiya al-qasdu fil qalbi nufin abin a zuciyarka shine ba dole sai ka furta ga baki na wato da salati kaza ba a'a ba dole bane wannan ba amma in kai ba laifi kai ba amma dai ba dole bane in dai zuciyarka ta yi niyya yanzu zaka yi sallah ne na azhar kai iqama da kabar har ma shikenan amma to shine ma'anar niyya din shine wannan yato da niyya fardun falilla ne kuma kamar yadda aka sani ba ga komi ita farilla ita niyya din nan ita ce ginshiki ga komai duk abin da zaka yi ba tare da niyya ba wannan abun ɓatacci ne ba zai yi ba to shine ita niyya din don haka niyya tana da ƙarfi kwarai da gaske cikin al'amura baki daya kuma malamai suna cewa shi yasa don ka gane cewa abin da ake nufi watan niyyar da azuci ita Allah yake amfani da ita suna cewa da zaka zo wajen sallah azhar sai ka ce zaka yi niyya din ga baki misali zaka yi sallah azhar sai ka ce na wato ada salatul asr misali sai ka faɗi la'asar ga bakinka ka gani kai sai ka faɗi ita azhar din zaka yi din tunda mun ce azhar ce zaka yi sai ka ce na wato ada salatul suhur din amma cikin zuciyarka kuma sai ya zama ai ba ita kaka nuhi ba la'asar zuciyarka ta gwada masu kace to wannan ne ba ta yi ba saboda ai ta cikin zuciyarka Allah yake amfani da ita to saboda haka wanda ya furta ga baki ba shi yake amfani da shi ba haka dai a takaice dai niyya a zuciya ita ce babban abin da ake nufi wata kabiratul ihrami da kabbarar harma ita ma fardun farilla ne ma'ana kabbarar harma shine kabbarar da zaka yi farko lokacin da zaka fara sallah bayan ka yi iqama din nan to kaga da kaga mai iqama zaka ce Allahu akbar to wannan cewa Allahu akbar din bayan ka gama iqama to shi aka nufi da kabbar harma farilla ce idan mutum ya barta sallar shi ta bace bata yi ba sannan wal qiyamul hada tsayuwa gare ta fardun shi ma farilla ne wato shine ma'ana tsayuwa gare ta ita kabbar harma da ake nufi tsayuwa ga kabbar harma wai sadda zaka yin kabbar harma din ya zama kana tsaye ne bayan ka gama iqama in zaka cewa Allahu akbar to wannan Allahu akbar ka yi shi da tsaye to wannan tsayuwar da zaka yi ta cewa Allahu akbar din ta kabbar harma farilla ce in kai kabbar harma da zanni sallar ka bata yi ba in dai ba mara lafiya ne ba ko can baka da lafiya da zaune ne zaka yin sallar ba to shine ma'ana sannan wa qira'atul fatihati da karatun fatiha fardun farilla ne saboda haka mai da aka san da fatiha kuwa riyayata alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin wannan ita ce fatiha to karanta ta cikin kowace raka'a ga sallah to shine yake nufi karanta fatiha a cikin sallah farilla ne idan mutum ya sallah bai karanta fatiha ba
to sallar shi bata yi ba. Sannan ya ce wal qiyamu laha da tsayuwa gare ta fardun farilla ne, ita kabbar harama ita karatu ita Fatiha karanta ta farilla ne, kuma karanta ta din da tsayi wannan tsayuwar da kaka yi ta karanta ta ita ma farilla ce, in dai ba mara lahiya bane wanda zai sallah ko tun da zaune ba. Sannan war ruku'u da ruku'i fardun farilla ne. Ruku'i shine kamar yadda aka sani mutum ya duka ya aza hannuwan shi a bisa guwayon shi, kuma ya rarraba yatsun shi can ga guwayon nashi, kai ya gume su guda misali. Sannan ya daidaitar da bayanai, bai duke kasa kwarai ba ko bai dage ke yi sama ba, daidai ka saita da bayan naka. Sannan kuma kan mutum ya daga kai ne sama, kai ya duke da kai ne shi ma duk cikin ruku'i din, ya zama ka daidaita daidai, kuma ya zama irin ka suna kallon daidai inda zaka aza goshinka, inda kake aza goshinka na sujada din. To ya zama ka natsu haka nan din, ya zama ka natsu haka cicicip daidai, to yi ne farilla ne. Saboda haka idan mutum bai yi ruku'i haka nan ba sallah ta ba ta yi ba. Don haka shi yasa idan mutum dole sai an kiyaye wajen sallah, zaka ga waɗansu suna sallah sai mutum zai ruku'i bai dukawa da kyau, kawai zai dan duka kadan kawai ya taso wai har ya ruku'i. To duk wanda yake haka nan ba yi da sallah, sallah ta ba ta yi ba. Wannan shi yasa ya zo a cikin sallar nan ta musiqu salatihi din nan ko wani mutum ne da ya zo a masallaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai ya je sallah yana ta wazi ya zo zai wa manzo Allah gaisuwa, sai manzo Allah ya ce mashi ha ta kai sallah ai ba kai sallah ba. Yadda yayyo ya dawo ya ce ko ma kai sallah ba kai ba, ya sake da kuma yayyo ya dawo manzo Allah ya ce mashi ko ma kai sallah ba kai sallah ba. Ya ce to manzo Allah na hakuri iyaka iyawa ta kenan, saboda haka a koya mana ya zani. To sannan manzo Allah ya koya mai gashi ga yanda aka yi. To ma'ana cika irin waɗannan rukunan da kyau ne abba ai ba. Don haka dole a cika ruku'i da kyau, ka tabbatar da ka duka da kyau, guwayonka hannuwanka bisa guwayonka. Wani sai ka ganshi wai zai aza guwayo ne wajen ruku'i, wai sai ya aza su kasa ga guwayon nashi, ba a haka nan. Bisa guwayon naka dai aka so ka aza su hannun naka, kuma ka ware yatsunka a bisa guwayon naka sai da ka aza din, ka daidaitar da bayanka ya daidaita, kakka duke ka yi kasa kware kuma ka dago sama haka. Sai ka tabbatar da ka haka nan ka yi tasbihi. To bayan ka tasbihi karamci malamai suke cewa kai koda so uku ko cikin rukuyi din ko, to shine subhana rabbiyal azim wa bihamdihi ko subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, kaga karamci kai so uku. In ma kai ko so nawa kaka yawa duk ba matsala bane. To shine ruku'i kenan. Sannan wa rafa minhu da daukakuwa daga ruku'in, shi ma dagowa daga ruku'in farilla ne. Da yawa shi ma zaka samu wani sai ya zo wajen sallah sai kaga a wajen ruku'in shi sai kaga wajen tasowa daga ruku'i wai da mutum ya dago kai ne kadan kawai sai ya duka wajen sujada shi ma. To dole abin da ake bukata sai ka dago ka tashi tsaye daidai kyam, duk gabanka sun komawa da suke, sannan sai ka koma kuma ka tai kai ainihin ita sujada din. Ba a son waye kai ruku'i kurun kana dagowa kawai kuma ka saki koma, a'a sai ka miƙe tsaye daidai, ka saki hannuwanka duk gabanka sun koma daidai wanda ya kamata, sannan sai kai ainihin tai wurin sujada. To shine dagowa daga ruku'i, shi ma falilla ne. Idan mutum bai dagowa daga ruku'i da kyau haka nan, to in yayi sallah ta shi ma bata yi ba. Sannan wasujudu da yin sujada wa raf'a min farlun, shi ma farilla ne. Yin sujada kuma shine in mutum ya tayi wurin sujada ya aza goshi ne ya taba kasa, hanci ne shi ma ya taba kasa, sannan ya aza tahuna hannuwa ne, kuma kanun yatsu ne ya zama suna fuskanta alqibla su ma sadda ya aja su din, ya zama suna fuskanta alqibla. Sannan ya zama guwayonka su ma ga guwayonka su ma suna ga kasa, sannan yatsunka na kafa su ma can cikin su ya zama yana ainihi ga kasa din. To abin da ake bukata kenan, hanci ya taba kasa, goshi ya taba kasa, hanci ya taba kasa, tahuna hannuwanka su ma ka aza su ga kasa, sannan guwayenka su taba kasa, sannan kuma gefen yatsunka can su ma na kafa su ma watan cikin yatsunka kenan ya zama yana ga kasa su ma. To abin da ake bukata kenan wurin ita sujada kenan. To shi yin ta haka nan din shi ma farilla ne. Sannan warraf minhu da daukakuwa daga ainihin ita sujada din shi ma farilla ne. Idan baka ainihin dago daga sujada ba, shi ma sallaka ta bace. Shi yasa za ka gani shi ma wasu suna irin wannan gangancin da daman gaske, wanda za ka ga su ma wasu suna yi din. Sai ka ga mutum ya zo wajen sujada malmakin ya ainihin watan ya taso da sujada, malmakin ya taso a'a da ya dago kai ne daga sujada wasu ya saki koma ta biyu. To dole sai ka ta sake dawo, ka taso zanne, ka aza hannuwanka bisa ga cine nan ka natsu daidai, sannan sai ka koma ga sujada ta biyu. Haka aka yi. Idan baka dago daga sujada haka nan ba da kyau, to sallar ka shi ma bata yi ba. Sannan to shine wasujudu fardun war raf'a minhu wa daga sujada din fardun farilla ne. Sannan wal jalsatu thani da zama na biyu. Zaman na biyu shine kadra ma ya kawo fihi assalamu alaikum, gurgurun yanda cewa assalamu alaikum yake afko a cikin sa fardun farilla ne. Ma'ana ta shine wato zama na biyu din yana nufin ai kaga misali yanzu idan sallah mai raka'a hudu ce, kaga idan kai raka'a biyu zaka zauna kai tahiyya,
ka miƙe ka karo wasu guda biyu sannan sai ka zama ka yi tafiya to ba wannan zaman tahiyar na biyu din yake nufin farilla ba a'a zaman da zaka yi na cewa assalamu alaikum din shi yake nufi saboda haka wannan zaman ita sadda zaka cewa assalamu alaikum to wannan zaman da zaka yi na cewa assalamu alaikum din to shi yake nufi da farilla ne inda zaka je wurin sallama ka gama sallah wai ka fi sadda zaka sallamewa sai ka miƙe tsaye sai ka ce assalamu alaikum to sallah ka bata yi ba saboda me ka bar farilla wannan zaman na cewa assalamu alaikum farilla ne shi yake nufi da wal jalsatu thani da zama na biyu kadar ma ya kaufi assalamu alaikum gurgurdan yanda cewa assalamu alaikum yake afku a cikin sa kuma kiyaye in za a yi sallama nan da alif da lam ake so yi kakka ce salamu alaikum ko salamun a'a assalamu alaikum haka ake cewa a wajen sallah assalamu alaikum wa rahmatullah yawwa to wannan kenan sannan wal i'tidalu da daidaituwa farlun farilla ne ya zama gabanka su daidaita da kyau kana sallah ka fuskanci alƙibla da kyau sannan kuma a gabanka kuma su samu natsuwa kai ya zama kana karkace ko kana ba da karfin ka wajen wata kafa ka guda ba rashin lafiya ba komai ba haka dai misali ya zama baka daidaitar da gabanka ba to i'tidalu kenan daidaituwar gabbai da kyau a wajen sallah da mutum ya ganka shi kai ne zai san lalle sallah ce kai to haka ake bukata farilla ne wannan daidaituwa ne wadda mani nato da natsuwa ma'ana natsuwa kenan ta zuciya zama zuciyarka ta natsu kaga nan gaban ka sun daidaita kuma zuciyarka can ita ma ta natsu ta fuskanci Allah madaukakin sarki da sallah din ba kana ta lissafin wasu al'amura naka ba haka kake rabu kanwa ba baka sani ba da yawa zaka samu wani ma ana iya sallah tare da shi da liman har ayi a kare ma inda za a gama sai a tambaye shi da Allah wai wace sura ce liman ya karanta garka a farko ko ta biyu bai iya kawo maka hankali ne ba na yake ba gaba daya sai Allah ya sauki Allah ya gyara mana to saboda haka natsuwa ta zuciya ana bukata a wajen sallah ka fuskanci Allah subhanahu wataala shi yasa kaje mai hadisi yake cewa in ka zo zuwa ga sallah ka kabi zuciyarka daga duniya da ma duk abin da a cikin ta baki daya to wannan kenan shine natsuwa wadda ma da natsuwa kenan ta zuciya kenan fi arkani salati a cikin rukunin sallah fardun farilla ne sannan wassalamu da ita sallama din min salati daga sallah fardun farilla ne can na dazon da mun kai zama na sallama ne mun ka faɗi yanzu kuma ita sallama ce da kanta aka magana ita ma farilla ce inda mutum zai gama sallah sai bai sallame kawai tashi ta yi sallah ce ta baci shi ma sai ya yi sallama sannan sallah tashi ta yi sannan wa tarkul kalami da barin zance ma'ana barin magana kenan fi salati a cikin sallah shi ma farilla ne in ana sallah ba a magana idan kana sallah ka zo kana magana to sallah ka ta baci da kayi magana cikin sallar ka to sallar ka ta baci saboda haka ba a yin sallah in dai ba ta lalura ta kama ta gyaran sallah ba wannan an sani malamai sun san da haka ana iya idan da a ce liman ya rikici ya rasa gane raka'a nawa yi yana iya tambayar mamu sallar mu ta cika in ta cika su ce mai ta cika shikenan in ba ta cika su ce mai sai su ce mai sura raka'a kaza shikenan kuma sallar su bata bace ba to in dai ba irin wannan ba kuma ko shi an ka bari an ka ta surutu da yawa shi ma baci za ta yi wannan ya zo kaga a sadda manzo Allah sallama aka yi sallan nan wanda Zulaidaini sadda manzo Allah ya salla raka albusi ya sallame ka san Zulaidaini yazo ya ce manzo Allah shin wai manzo Allah yau rage mana sallar gani an kai koko dai mantuwa ne an kai ka karshe da aka tabbatar da cewa lalle ragi ne an kai kaga sai manzo Allah ya dawo an ka cika sallat dora an kai ba cewa an kai koma kasa a dauko wata sabuwa ba yawa to an fahimta to shine ma'ana barin magana dai a cikin sallah farilla ne da kai magana cikin sallah haka kawai to sallah ka tabaci shi yasa kaga malamai suke magana ma ko tuhi ba a so kai na majina kawo miyau in ka ce to ka toha kana wannan toha din sai suka ce ai kawai kai magana ne don ka faɗi wasu harufa wurin to misali in ka kula kamar ka faɗi ta'un wurin nan da roho a kila ta daure ba'un misali kaga kai magana da harfi kenan to wannan shine yace to intaha fara'ilu salati farillan sallah sun tuki to wannan shine kashin waɗannan farillai na sallah din to sai kuma sunnonin sallah su kuma malai ci gaba cewa babun sunanus salati babun sunanis salati babi kenan sunnonin sallah wa amma sunanus salati amma sunnonin sallah fa 12 12 ne kuskure ne da aka rubuta fa 18 din nan a gyara shi kuskure ne ba in kan lissafa su 12 ne ba 18 ba da aka kuskuren rubutu ne an ka ce fa 18 kuma da yawa za ka ga mutane suna ta karanta haka ne ba fa 18 bane a'a fa 12 ne yawwa wa amma shine baban sunanin salati babi kenan sunonin sallah wa amma sunanin salati amma sunonin sallah fa 12 ne ittafaqa alaiha al ulama malamai sun yi muwafaqa gaba ɗaya akan ta awwaluha na farkonta raf'ul yadaini daga hannuwa inda al-ihrami gun kabbar harma sunnatun sunna ne wa qira'atu surati da karatun sura ba'da al-fatiha bayan fatiha sunnatun sunna ne wal qiyamu laha da tsayuwa gare ta sunnatun sunna ne wal jalsatul ula da zama na farko sunnatun sunna ne wa qira'atu tashahhudi da karatun tahiyya sunnatun sunna ne
wata kabiratu da kabbarori ilal julusi har zuwa zama na ƙarshe sunnatun sunna ne, wata ya munu da damantawa bi ra'asika da kanka qalilan kadan inda salami wajen sallama sunnatun sunna ne, wal jaharu da bayyanar da karatu sunnatun sunna ne, was sirru da boye karatu sunnatun sunna ne fi muhallihima a wuraren su, ma'ana wai inda aka boye wa da inda aka bayyana wadin kenan. wa sami Allahu liman hamidahu da cewa sami Allahu liman hamidahu sunnatun sunna ne, wa raddus salami da jiwar da sallama an yaminihi daga daman shi sunnatun sunna ne, wa an yasarihi da hagun din shi in kana biha ahadun in ya kasance akwai wani ɗaya gare ta, ma'ana akwai wani mutum guda ga hagun din sunnatun sunna ne. in ta hasunun salati sunnonin sallah sun tuke. to wannan shine sunnonin sallah, zamu koma su masu bayani da ni gurgudu. yace babu sunnonin salati babu kenan na sunnonin sallah. wa amma sunanus salati amma sunnonin sallah fa 12 12 ne kamar yadda muka yi bayani a gyara ba fa 18 bane fa 12 ne 12 ne ittafaqa alaiha ulama malamai su yi muwafaqa akan ta. awwaluha na farkon ta yace raf'ul yadaini inda al-ihrami daga hannu a wajen kabbara harama sunnatun sunna ne, ma'ana sadda zaka yin kabbara harama ai kaga bayan kaga mai kama zaka yi kabbara ka ce Allahu akbar, to wannan daga hannu wurin cewa assalamu alaikum shi wajen cewa Allahu akbar shi Allahu wannan mun ji shi farilla ne, to daga hannun shi yake nufi sunna ne, daga hannu wajen cewa Allahu akbar inna kabbala harama. sannan wa qira'atu surati da karatun sura ba'da al-fatiha bayan fatiha sunnatun sunna ne, ma'ana bayan ka gama karatun sura fatiha to sai ka karanta sura duk wanda ka iya, to karanta wannan sura din to shi ma sunna ne. kuma sura ba a ce dole sai sura kaza ba, ka karanta bakin abin da ya sauka gare ka, musamman in kana yin sallah ma tare da kai liman ne kai ana bin ka, ba a son kana dauko dogon karatu da yawa wanda zaka wahal da mutane da yawa, manzo wannan bid'a ne ba sunna bane kace sai ka karanto wata dogo sura can wanda ran dai aje ka iya karatu ko menene, ba haka bane ba. saboda haka abinda as-sunna shine ka karanta daidai gurgudu. manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka yace ma wani da yake yin sallah irin haka nan da shi da masu bi ne, amma yana tsawaitawa sun haka kawo karata wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to shine sai ya ce ka tsananta kana son ka zama fitina su kai ku, yace da haka ka rika in za ka yin in kai sallah kai kadai ne, in kai kadai ne duk sura da gada makaranta ka karanta ka tsawaita wa da ka gada ma, amma in kana yi tare da mutane to ka takaita, saboda cikin su akwai mara lafiya, akwai mai uzuri, akwai kuma wanda yake ya tsufa bai iya wannan dogo tsayuwa. to da haka sunna dai ba a zo a yi dogon karatu wurin tare da jama'a a masallaci wurin jan mutane ba shi sunna ba. to shine karanta sura duwar da ta sauka kenan sunnatun sunna ne. sannan wal qiyamul hada tsayuwa gare ta ita karatun sura sunnatun sunna ne, ma'ana ita surat karanta ta sunna, kuma yin tsaye wajen yin karatu na wannan tsayuwar na karanta ta shi ma sunna. sannan wal jalsatul ula da zama na farko sunnatun sunna ne, ma'ana bayan kai raka'a biyu ai kaga zaka yi zauna sai kai tahiyya, to wannan zaman da zaka yi na raka'a ta biyu din sunna ne. wa qira'atu tashahhud da karatun tahiyya sunnatun sunna ne, kamar yadda aka sani dai wato ita tahiyya din nan to karatunta ita ma sunna ne, wanda kowa dai an san ita tahiyya din nan wato yanda ake karanta ta, to karanta ta din ita tahiyya zaman sunna, karanta ta din kuma shi ma sunna. an fahimta, yana da kyau a fahimci karatun da kyau. zaman gare ta sunna kuma karantawa sunna, kamar yadda an ka san tahiyya din dai ko ita ce at-tahiyyatu lillahi az-zakiyatu lillahi at-tayyibatu salawatu الطيبات صلوات الله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. wannan ita ce tafiya kamar yadda kowa ya sani, to karanta ta sunna ne. sannan wata kabiratu da kabbarorin duk da zaka yi in ka cire kabbara harama, to duk waɗannan sauran kabarorin da zaka yi da na ruku'i da na dagowa da na sujada da na mi, duk waɗannan kabarorin to shine yake nufin duk kabarorin da zaka yi dai to sunna ne su. waccan ta farko ta harama ita dai a farilla shine wata kabiratul ihrami da kabbara harama ilal julusi zuwa zama sunnatun sunna ne. sannan wata ya munu da damantawa, wai ma'ana yana nufin kabarori ilal julusi wai har zuwa zaman da zaka yi, har zuwa zaman tahiyya na ƙarshe kenan yake nufi, amma ban da zama na cewa assalamu alaikum. da an kai ga zama na cewa assalamu alaikum to kuma ka shiga cikin wata farilla kenan. to shine wata kabila to yin kabbarori ilal julusi har zuwa zama na yin tahiyya, dukkan su sunnatun sunna ne. ya ka dai malamai sun yi sabani shin duk kowace kabbara kwala guda aka nufi sunna din ce, ko ko a'a duk an ga mai su ne gaba ɗaya duka kabbarorin su ne a matsayin sunna guda. to wasu sun ka ce duk guda matsayin sunna take, kamar za ka yi kabbara wajen ruku'i, wannan kabbar za ka yi ta ruku'i sunna ce.
wanda zaka yi wurin sujada sunna ce, wanda zaka wajen tasowa sunna ce, haka dai suke cewa kowace guda wasu kuma sun ga ce a an game su ne gaba daya suke matsayin sunna guda din wallahu alam. sannan wata ya mudu da damantawa bi ra'asika da kanka kalilan kadan inda salami wajen sallama sunnatun sunna ne, ma'ana shine sanda zaka yin sallama zaka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi din ya zama kadan juya watan kanka kadan wajen dama, ya zama kuncinka hakan ga misali dan kadan juya nan baya haka an dan kuncinka kadan shine juyawa, amma kadan ba kware zaka ba kamar waiwayawa zaka yi haka ba, shine yace kalilan kadan amma wajen sallama to wannan juyawa din to sunna ne shi ma. sannan wal jaharu da bayyana karatu, misali ma'ana bayyana karatu shine kaga kamar irin sallar magariba karatun ta bayyana akai, raka'o'in ta na biyu na farko ko sallar isha'i raka'a biyu din ta na farko bayyanawa akai, sallar asuba raka'o'in ta guda biyu din gaba ɗaya duk bayyana su ne akai, sannan sai sallar abun nan ne juma'a kaga ita ma duk bayyana karatu akai. to bayyana karatun wurin waɗanga sallolin to shi yake nufi yin wannan bayyanawa din sunna ne. sannan wasirru da asirta karatun shi ma sunna ne inda aka asirta kenan, wato shine kamar irin sallar azhar kaga duk boye aka yin karatu ko to boye wannan karatun kai shin boye din ba bayyane ba, shi yake nufi irin sallar asar haka kenan. da raka'a biyu na karshe na isha'i kenan ko da raka'a daya kuma ta karshe ta ita sallar magariba to boye wannan karatun nan wuraren su ne yake nufin sunna ne, fi mahallihi ma a wuraren su, wai ma'ana wurin da aka yin su din shi bayyana wurin da aka yin su ga wannan sallolin da muka ambata, boyewa kuma shi ma inda aka yi kamar nan yadda muka yi bayani din. sannan wa sami Allahu liman hamidahu da sami Allahu liman hamidahu, cewa sami Allahu liman hamidahu shi ma sunnatun sunna ne, sadda ka dago daga ruku'i to kace sami Allahu liman hamidahu shi ma sunna ne. sannan wa raddu salami da jiwar da sallama an yaminihi daga daman shi, ma'ana shine wajen dama sadda zaka yi sallama to wajen bangaren ka na dama kace assalamu alaikum warahmatullahi, to wannan sallama wajen dama din to sunna ne. sannan wa an yasari haka nan daga hagun din shi ya zama, amma da sharadi ya ce in kana biya hadun, in ya kasance akwai wani daya gari sai ita hagun din taka, in akwai wani mutum gehin naka wajen hagun din to nan ne za ka yi sallama nan gehin hagun, amma malamai suna cewa in ba wani ko mutum guda wajen hagun din to kaga ba sai kai wajen hagun din ba. to shine suke cewa kuma inda ma mutum wato zai zama akwai wani hagun din naka amma sai dai karshe ne yanzu bai samu raka'a ko guda ba, to tunda bai samu raka'a ba shikenan ba sai kai mai sallama can wajen nashi din ba. to shine ma'ana dai yin sallama wajen hagun in akwai wani mutum ɗaya ga hagun din naka ne sunnatun sunna ne. in ta hasunanu salati sunnonin sallah sun tuki, dan aka kula da sallama da aka magana juyar da sallama aka nufi ba cewa assalamu alaikum ba, shi mun riga mun ga mai cewa haka nan assalamu alaikum din farilla ne yawa, to wannan juyawa ake nufi din. to sannan sai mustahabban sallah, malam ya ci gaba da cewa babun fada'ilis salati, babun fada'ilus salati, babun fada'ilus salati babi kenan na mustahabban sallah. wa amma fada'ilu salati, amma mustahabban sallah fasirrul mamumi asirtawan mamu ma asirril imami tare da asirtawan liman, wa tadwilul qira'ati da tsawaita karatu fi subhi a cikin sallar asuba, wa zuhri da azhar, wa taqsirul qira'ati da takaita karatu fil asri a cikin sallar la'asar, wal maghribi da maghriba, wa tawassuduha da tsakaitawa fil isha'i a cikin sallar isha'i, wa tasbihu da tasbihi fil ruku'i a cikin ruku'i, wad du'a'u da yin addu'a fis sujudi a cikin sujada, wal qunutu da al qanut, wal julusu da zama bi ilyatikal yusra da duwayniyarka ta hagun, wa wadu yadayhi da aza hannuwan shi ala fakhizaihi a bisa cinainansa. wa man la ya'rif fara'idus salati, duk wanda bai san farillan sallah ba, wa sunanas salati da sunnonin sallah, wa fara'idul wudu'i da farillan alwala, wa sunanahu da sunnoninta, fa salatuhu sallashi batilatun batattaci. intaha fadailul salati, mustahabban sallah sun tuki. to zamu kuma su ma sai ayi bayani. yace babun fadailus salati, babi kenan na mustahabban sallah. wa amma fadailus salati, amma mustahabban sallah yace to fasirrul mamumi, na farko asirtawan mamu, ma'anar mustahabi shine abinda an so a yi ne, amma in ka bar shi baka yi ba kammanci baka yi shi ba to sallar ka bata bace ba sai kai wata sujada da kano ba kuma in ka bar shi ba wata sujada da zakai. to shine ma'anar mustahabi din, shine fasirrul mamumi asirtawan mamu wa asirrul imami tare da asirtawan liman. kaga in kana karatu inda liman yake yin karatu a boye to kai ma mamu zaka yi karatu ba matsala bane, to yin wannan karatun kai ma ka yi shi a boye din tare da limamin din naka sadda kai yake, to shine yake nufin mustahabi din ne. amma ga inda liman yake bayyana karatu malamai suna cewa to an yi son ka tsaya kawai ka rika sauraron shi karatun liman din kuro
yawa akwai maganganun da malamai akai wajen yin karatu tare da liman a inda yake yin karatu a bayyane. Wasu na ganin cewa ba sai kai karatun ba kai iyaka ka saurare shi kurum, wasu kuma suna ganin a karanta Fatiha kawai shikenan sauran sura kuma ba sai kai. Wasu na ganin ma ko baka yi kowanne ba matukar tare da liman kake ka saurare karatun nashi dai kana tsukurun ka ba da hankalinka shi ake bukata. To shine yace fasirrul mamumi asita mamu ma asirrul imam tare da asita liman. Sannan wata dawilul qira'ati da tsawaita karatu fi subhi a cikin sallar asuba wa zuhur da azhar. Wai ma'ana wajen sallar asuba to na ana son a tsawaita karatu ai karatu na sura mai dan tsawo haka, da sallar azhar ita ma ana son a dan tsawaita karatu gare ta, ya danganta daidai gurgudu. Kuma in mutum bai ya ba surar da ya komai gajarcin ta sai ya karanta sallar shi ta yi ba matsala bane. Sannan wata kasirul qira'ati da takaita karatu fil asr a cikin sallar la'asar, ma'ana shine ita la'asar ka karanta gajerun surori haka, kar ka yi dogon karatu da yawa ga ita sallar ta la'asar din. To mustahabbi ne karanta gajerun sura a la'asar. Wal magaribi da kuma magariba, ma'ana ita ma sallar magariba karanta gajerun sura gare ta. Sannan wata wasudduha da tsakaita shi karatu din fil isha'i a cikin sallar isha'i, ma'ana ka karanta surar da ita ba doguwa ba ita ba gajera ba, tsakiya tsaka-tsaki kenan. To shine. Sannan wat tasbihu da yin tasbihi fi ruku'i a cikin ruku'i, ma'ana shine tasbihi a cikin ruku'i subhana rabbiyal azim wa bihamdihi subhana rabbiyal azim wa bihamdihi subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. To yin wannan tasbihi din mustahabbi ne. Sannan wad du'a da yin addu'a fi sujudi a cikin sujada, ma'ana shine yin addu'a cikin sujada. Manzo Allah sallama ya faɗa a hadisi cewa mutum yayi kokari ya roki Allah domin sadaka yayi sujada sannan ka fi kusa ga ubangiji madaukakin sarki. To shine yin addu'a kenan. Sannan wal qunutu da al qanut, yin al qanutu shi ma mustahabbi ne wanda ake karanta a cikin sallar asuba. An sani al qanutu ana yin ta ne ga sallar asuba bayan an karanta Fatiha da sura. To bayan an karanta Fatiha da sura kaga daga nan za a watan kamin a yi ruku'i, to shine sai akan ta ita al qanut din. Kuma an ba mutum dama yana iya yi ma bayan ya taso da ruku'i kana iya karanta duk ba laifi bane. Ita al qanut din nan kamar yadda aka sani ita ce gata Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nuthni alayka alkhayra kullahu nashkuruka wa la nakfuruka wa nakhna'u laka wa nahla'u wa natruku man yakfuruka. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa nahfidu narju rahmataka wa nakhafu 'adhabaka aljidda inna 'adhabaka bil kafirin mulhiqun. To wannan ita ce alqanutu kenan. To ita ce ake karantawa a cikin sallar asuba bayan an gama Fatiha da sura kamin ayi ruku'i kenan. To shine karanta ta da mustahabi ne. Wal julusu haka nan da yin zama bi iliya ta kalli sura ta doye ne ka tagun, ya zama ka zauna bisa ga bangaren doye ne ka tagun sadda zaka zaunawa wajen tahiya kenan. To yin wannan zaman mustahabi ne haka nan ne. Amma mutum na da lalura kuma ba matsala bane, duk wanda ya samu sai ya haka nan ne. Sannan wawad kamar irin wanda yake da ciwon kafa kenan ko wani abu, wa watu yadayhi haka nan da aza hannuwan shi ala fakhizaihi bisa ga cinenan shi sadda ka zauna tahiya ka aza hannuwanka bisa ga cinenanka. To shi ma mustahabbi ne, kai ya zama ka aje hannunka can kasa ko wani wuri daban kana wasu abubuwa can daban. Yace to mala yace wa man la ya'rif fara'id salati, wanda bai san farillan sallah ba, wasu nan ne ha da kuma sunnonin ita sallah, wasu nan da salati da sunnonin sallah, wa fara'id al-wudu'i da farillan alwala, wasu nan hu da sunnonin su. To wannan lalle fa salatu fadilatun sallah ta bata tace duk wanda bai san waɗannan ba, saboda dole ne a san ayi su. In ba a yi su ba, in ba a san farillai ba na sallah da alwala ba, kaga ai duk ba su yi ba kenan, kuma kaga ibadu duk ba su yi ba kenan. Allah ya kiyaye mu. Yace intaha fadailus salati mustahabban sallah sun taki. Kuma insha Allah za mu tsaya nan. Muna fata inda muka yi daidai Allah karba mana, kurakuran mu Allah ya fi mana, Allah ya karba mana dukkan ibadun da muke gabatarwa. Alfarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan uwanku a cikin addinin musulunci Sanusi Sheikh Ibrahim dan Malam Nasarawa Godal Zamfara State da Najeriya yake cewa wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka da zuwa El-Najat Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinda sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.